Ka alakanta wannan abun ga wani mutum guda ɗaya ko in ce gwamnatin da wani ke jagoranta wanda an san ba halin shi bane ba, to akwai babban kuskure. La'akari da yadda yake tafiyar da mulkin shi, kowa ya sani cewa shi gwamna Malam Dukka Umar Raɗɗa irin mutum ne mai juriya. Saboda ya dogaro a kai, na ƙara faɗi cewa yau da a ce shi mai irin wannan halin ne, to da sai ka ce shi ne ya kama shi. Kuma shi wannan kamu da aka yi ba a kama shi bane don a ci mutuncin shi. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ƙara hasken da zan yi akan rubutun da ka ci karo da shi bisa kafar sadarwa, na san na bayyana abin da nake hasashe la'akari da abubuwan da ke faruwa bisa kafar sadarwa ta zamani cewa an kama Dakta Bashir Kurfi a bisa wani kalamun da ya yi shine na zargin wasu mahajjata sun tashi daga jihar Katsina, wanda aka alakanta ma da cewa daga gwamnati ce ta biya musu aikin zuwa hajji, wanda ni kuma na yi ƙoƙarin na fahimtar da mutane kafin su irin wannan furucin yana da kyau su yi bincike. Ka alakanta wannan abun ga wani mutum guda ɗaya ko in ce gwamnatin da wani ke jagoranta wanda an san ba halin shi bane ba, to akwai babban kuskure. La'akari da yadda yake tafiyar da mulkin shi, kowa ya sani cewa shi gwamna Malam Dukka Umar Raɗɗa irin mutum ne mai juriya. Na sani ka sani cewa ire-iren waɗannan abubuwan sun faru, ni kaina sun faru da ni cewa an kama ni so da dama na yanayin rubuce-rubuce da nake a kafa sadarwa ta zamani, amma duk lokacin da aka tsananta bincike bayan mutane suna ta furucin gwamnati suna magana a sake Dahiru bani, amma sai ta zo ƙarshe ka gane shi wanda ake zargin ma bai da alaƙa da wannan abu. Kawai wasu 'yan ba na iya, wasu kuma za a ga cewa a yi abin da ka ɓata mashi ɓangaren da suke aiki, wasu kuma jami'an tsaro ne suke ganin idan ba a yi haka ba, idan ba a binciki wani bayan irin kalaman shi na iya tada wata tarzomar da ba iya kontrol ɗinta. To kanin ma cewa shi mai girma gwamna, duk wanda yake hawan kafar sadarwa ta zamani to irin mutane ne waɗanda ke so su yi mulki na adalci, su kalli korafinka kila a biya bukata, kuma musamman shi da yake ganin yana bibiyar kafafen sada zumunta na zamani domin ya ga irin waɗannan ƙorafi. Ai mutane sun magana cewa me yasa yake hawa ce ba zai bari ba, dalili ko dan ya ga ta nan ne mutum yake gani ya ga. To duk irin shugaban da zai iya kallon ƙorafin mutane a bisa kafar sadarwa ta zamani kuma dan ya biya bukata, to ya kamata mutane su rika faɗan abubuwan da zai ji daɗi, abubuwan da ya na yabo, alabashi ƙorafi ya biyo baya, domin ganin shi ne zai sauƙaƙa ma mutane ƙorafinsa da suke da shi a ce sun bi da shi ta wata hanyar da zai wuya ya kai ga inda ya kamata ya kai. 'Yan sanda sun bayyana cewa suna zargin Dakta Kurfi ne da cin mutuncin gwamnati da ya yi masu ƙarya game da wasu batutuwa ba su faɗi ba. Kai kuma ma kana hangen ma anya ma gwamna ya san an kama Dakta Kurfi, kamar waɗanne abubuwa ka dogara da su wajen wannan magana? To ni abubuwan da na dogara da su kamar yadda na faɗi cewa yau da a ce mutum ne mai kame-kame, an zage shi, an ci mutum shi, an mai abubuwa da dama wa'anda suka wuce, amma babu abin da yake kallo sai ya rika aunawa da abubuwan alkhairai da yake yi sai ya yin wa'annan abubuwa. Kenan idan da mutum halin shi ne, ai akwai gwamnoni da dama waɗanda abubuwan da ake musu ba su iya juriya, bayan ba su iya juriya ba su kana ina shugaban kasa ya ce shi bai iya hawan kafar sadarwa ta zamani saboda abubuwan da ke faruwa baya so yana gani. To in dai har shugaba za a sami irin shugaba da zai kalla abin da ke faruwa bisa kafar sadarwa ta zamani, kai ka san cewa ba zai damu, inda yana damuwa akan furcin mutane to da ba zai hau kafar sadarwa ta zamani. Kuma abin da ne dogaro a kai, na ƙara faɗi cewa yau da a ce shi mai irin wannan halin ne, to da sai ka ce shi ne ya kama shi. Kuma shi wannan kamu da aka yi ba a kama shi bane don a ci mutuncin shi. So da yawa mutane na cewa ana dusar da wani wanda bai da kowa ya wani abu aka kokari a kama shi dan ba ya da kowa ko dan ba wani bane shi. To kuma yau gashi an kira wani domin a tambaye shi cewa ga abin da ake zargin shi, wanda babu hanya da za a ce a binciki wannan abu domin a ɗauki mataki, face shi za a kirawo tunda bai rubuta ta ba a rubuce ba da bayani, shi ne ya kamata a kirawo a tambaye shi shin wannan abin da ke da kwai ya yake, ya samu labarin ya yake, sannan a ɗauki mataki da za a gyara.
to kenan idan shi ta yi a bincika fa ana zargin gwamnati ta biya wa 'yan bindiga aikin hajji, ya ce a bincika wannan al'amari ba caye ana zargi, akwai kalmar zargi a cikin bakin shi yasa na ce ya ce ana zargi to ai kamar yanzu na shi yasa na bada wannan misali cewa sai in ce ana zargin makwabci na ya yanka wani kuma sai a kyale ni kawai a ce bisa social media za a je a ce ƙarya nake. Ai ya kamata a kira ni a tambaye ni kila akwai kamshin gaskiya. To wannan irin binciken da za a yi mana a ce Dahiru ma ne aka samu labar me yasa ka wani akwai abubuwan da za ka gani kamar in ce ana zargin an yi wani abu wanda amma ana ganin da Kurfi a matsayin babban mutum da 'yan sanda suka gayyace su kuma ya amsa gayyatar su kuma a ƙarshe sai gashi sun gabatar da shi gaban kotu. Ya za ka kwatanta yadda mutane ke ɗora laifin akan gwamnatin jihar Katsina musamman ma shi Malam Duka Umar? To ai ita hukumar 'yan sanda ake da hurumin ta bincike kuma idan ta bincike ba ta da hurumin ta shari'a. Abin da ke nata ta bincika me ke faruwa ya abu yake ta miƙa ma kotu ta hukunci. To kenan yadda mutum zai bayyana wannan abu sai ya bari kotu ta yanke hukuncin ta. Idan ta yanke hukuncin ta tabbatar da wake da gaskiya, abin da ya faɗi gaskiya ne, me ya kamata a yi aka masannan mutane duka wannan abin da mutane ke suna harsashe ne. Bai yiwuwa ka zo ka ga dan an yi abu kawai ka kama harsashe. Shi ya kamata a ce akwai abubuwan da za mu iya cire siyasa. Yana da kyau mutum ya kalli alherin mutum, ya kalli abin gannan ɗinsu, ya kalli alherin mutum kuma ya kalli inda ake da aka san haka. Ta hantar ne shugaba zai ji daɗi ya ƙara dabalin effort ɗin shi, ma'ana ya ƙara zumma ta cewa ya dage kan abin da ake mutane suna yanzu gyara kayanka yana zama sauke mu raba. Gyara kayanka bai zama sauke mu raba amma da daɗi. A kwanan nan ake faɗin ake cewa an tsaye da ma'aikata ba, an tsaye da ma'aikata daga aiki, kuma shi mai girma gwamna ya faɗi a kafar sadarwa ta zamani cewa wannan tsaye da ma'aikata da ba ce an tsaye da su ba, an yi kwamiti ne da zai ƙara bincike wanda mu ma muna fata wanda da aka samu da lahiya a ce a sake shi ya tafi. Amma kuma suna kallon alherai. Kwanan nan sun gani sun sani a baya an ɗauki ma'aikata fiye da 10,000 malaman sun sani a kwanan nan an kaddamar da bada ofa mutum 2,000 sun sani a bangaren lahi an ɗauki mutum 100 da wani abu duka an haɗa jimlar su zaka ce muna da 10,000 amma ana kallon mutum 2,000 wanda su ba korarsa aka yi ba. To kawai wani abu ne wanda mutane ke kokarin su amfani da wata dama su ya kamata a mutum duk lokacin zai ga abin alheri to ya bayyana shi. Ka kalli abin da aka yi na alheri he kai waye ka gani wanda ne aka yi. Amma duk yawan abubuwan da mutum na alheri in ya kuskure kenan ba za a ba a ce kai a me yasa yake hawan kafar sada ta zamani shi ne kuma. A yanzu gashi wani ya kwatanta muku cewa ana zargi maimakon ai bincike kuma ƙarshe yana ga magana ta. Ai kokar da yi binciken da ake yi. Ai shi faɗin ƙorafi idan da bai so ya gani ma ya tabbatar da yana da akwai inda ke da matsalolu da ba hawan kafar sa ta zamani. Wallahi duk shugaban da ke hawan kafar sa ta zamani na tabbata har ga Allah ne so ya gyara ne domin yana so ya ga inda yake da kurakurai kuma ka sani na sani cewa wannan bawan Allah duk lokacin da ya ga ire-iren wannan ƙorafi yakan ɗauki ƙorafin da kanshi ya tura ma ofis ɗin ko ɓangaren da yake da alaƙa da wannan domin ɗaukar mataki. So an samu ci gaba da dama kuma an magance abubuwa da dama wanda saɓani da ake yi da ai gwamnoni da dama wanda ba su iya hawan kafar sawa ta zamani. Zan iya tuna a lokacin Right Honorable Aminu Bello Masari shi ma ya ɗauki wani salo wanda shi ya baiwa shi malam mai wadaɗan malam lokacin yana SSA social media ya ba shi dama cewa a duk lokacin da yake kallon abubuwan da yake ya ba shi lokacin da yake zaunawa ya ce mai ana ƙorafin kaza ana ƙorafin kaza ana ƙorafin kaza. To kaga shi wannan shi yake kallo shi ma wancan ya amfani da hanyar da yake ganin zai san me ke faruwa. To yana da kyau idan shugaba yana kallon abu yana ganin to kenan yana so ya magance abubuwa. Na tabbata haka Allah duk shugaban da zai rika hawa ya ga abin da yake faruwa wallahi ba ya samu matsala sannan kuma na tabbata haka Allah zai ci gaba da magance ƙorafin al'umma kuma. Popular News. Labarin Popular. Ayyukan Popular. Rahotannin Popular. Shirye-shiryen Popular. Wallafar Popular. Ma'aikatan Popular.